to arbitrim ka bata bidora kadi abdu saka do sai guja ai bo hasan muragar guja to ai shega wallahi gore sun fudoro guja bata bidora guja ka mura me bo batu wallahi ai bo hasan idan mara ko shiga cikin karon ku na harko na minti goma. Ouais, Baro, c'est la finale avant la finale, Baro. Les deux titans. Kadri Abu Aibu Hassan Mara minti wai gurje wani minti hinka fura zamai minti wai gurje wani Haji Adam ta Malika Allah sa gaba da wadamu Haji Adam ta Malika ga sunan da ya kawo mu na farko ke da tsakanin wannan yan kokon guda biyu goma na kokowa cur in ba ta yi kaye ba a ba da hutu da minti biyu Kadri Abu shi ne da damara ruwan goro Aibu Hassan damara canwa Jikan Yakuba Alhaji na ban kwana ci da marayu ya di barasika Kadri Abdu nonogonda sukola ko Aibu Hassan maragar kusa nonogonda supogo barakai ko television kuna mata mulkin mata bo kusini mo batora bora me ame mo yisikala ay kaga tigur jewni oga Muhammad Isu dan Halima jika ji ta da maganin ne dan da gida ga wanda san da mala izo ani kai inda rabbil alamin ta kare kana gori sobo mena se kata sakar orma chari baro kata sakar jika ji ta da maganin ne dan da gida inda rabbil alamin aje kane mai ba da kujeru haka ne karta sarkar tsakanin Aibu Hassan da Kaji Abdu Isa kai saka ayo ba shirika da Isa ka ba shirika mai rubu ya kai gabas Aibo no ce udu isa kaca amma Aibo akwai wanda Aibo akwai mu da yawa mu jabari dai ba Allah kadara mun zare koyi da na kwana muna dosa muna saurare Hajiya Malika mai ba da kujeru muna saurare da ta Malika ci da marayu tana jin ka ki shahe min da hawaye na ki sai mu da shi ka rinka ga shugaban kasa Muhammad Isu mai rubuta da jirgi ni yi da fara wani gara kan Allah Hajiya Malika mai ba da kujeru Aibo ko fonse foke go daga ngoro fela arbitro na ma hawo wori oh Ali da ta sa Hajiya Malika ce wai Nijar ba a ba maroƙi mota. Sani da Chaga. Banatawa. Ni ya ce ba sani ga da Kadi Abdu Saka. Hajiya da ta Malika. Ina ko ta mota da yake. Ta sa hauren kada da rinai babu. Aibo! Wai! Aibo na Kadi Saka. Jahabai. Ibai Sakino. Dera rumi kawai Kadi Abdu can aka ne ya ƙetare ku aka bai wasu Aibo ya ruca wala Aibo ya ruca Aibo wala ka washe wannan wala ka washe wai Sakalo na godiya Alhamdu na godiya mai amana da Yahuza Aibo ruca kone Aibo ya ruca wala ya ruca ina sakon saku Aibo wallahi wai to Aibo bai saki ba kawai yake ne ba ini saki wallahi kashedi na gudu wajen buhu Kadri Abdu Ceinture orange écopé d'un avertissement pour long combat. bakin garge yanzu gaba akuya ya haɗi Umar dan Wadiri Alhaji Hamza Isaki na sai guje ino kasati bakin garge yanzu gaba akuya ya haɗi na rage mani dogo mai wallahi Sagaro na koken ragon layya
sakado na kwatar ragon daya wazirin sarakuna da wani na kasa umar dan waziri na alhaji mani dan amadu akwai aibo akwai alhaji hamza mai nasara isa shara ko shi hankali saboda irin akwai yawa ba to saka saku alhamdulillah alhaji hamza mai nasara waziri dan waziri wazirin sarakuna gaba da na kasa na gode sarkin gaya mai daddawa sai na ji waya ta zo min Allah kuna fice na kokowa cikin kare tsaro ko na minti goma kuna da Musa arante minti hankali da wannan kake ya samu ya darshe wallahi da kek ai ya darshe lafiya sarkin samnon tsibiri abubakar na gode yana jin ka gwamna na dosa ina ban kwana wallahi wani dan sakaci ai yake yana bari kaji auka kake ta bayan shi to an sai maruta akamase wala akamase arbitre arbitra sai ya ce ko arbitre kamata bidora in fursa kega ali fursa kega kuna gaba da na kasa ina na ina alhaji na ban kwana baban bashari da ba gori saboda irin yadda kake so aiko zai yi wuya domin yi ma isa ka goyon kura ba karamin aiki bane da kato minista ina ban kwana siri da muhammad na gori dan firiya abdun kayan kai gwamnoni na doso Isaki Sakurucha. kadri abu ya kada coach s'il vous plaît Tubarkala. Ayaga bekeni. Wallahi. Ai bona se. Matro te gazergo. Ana ai bose no sergo. c'est ça la cohésion sociale c'est le but même de la lutte traditionnelle de sport roi au Niger Il Turadi. Tubarkala. Il Gandai. To wala no bekeni. Wala no chamkan. Ini shala bora. Il kula fo le caro. Oh. Kadir Abdou, Isaka na dosi. Ya da Aibo Hassan na Maradi en 6 minutes 27 secondes. 6 minutes 27 secondes. A saurara maka da a saurara.